ko ba haka ba inda ka kuskure ko a hanya ne ka tsaya ka tsawatar ka wuce Allah ka bar wa Allah saura. Wannan gaskiya ne. Shawara ta gefen tarbiyya da zan bayar kenan. Sannan abin da zan ƙara ta gefen mu 'ya'ya mata, mu iyaye mata mu tabbatar in 'yarmu za ta tafi makaranta daga JS1 ki fara verifying ɗinta kafin ta fita, ki ga wane irin sutura za ta fita da shi domin uniform zai zo har ƙasa da wandon uniform ɗin makaranta, amma kuma cikin rigan ba za ta sa rigan uniform ba, za ta ɗauko wata top ce wanda za ta nuna siffar jikinta ta saka a ciki, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da malaman makaranta kullum muka je meeting ɗin PTA suna mana complain. To ya kamata daga gida ke uwa ki sa ido akan wannan dressing ɗin da za ta yi na uniform ta yi complete. Sai kira akan gwamnati. Sai kira akan gwamnati. To in mun ce gwamnati ba ta yi mana adalci mun ma yi wa kanmu. Ko ba haka ba? Sai dai mu roƙi ƙari. Domin gwamnati ba ta shigo gidanka ta ce ka tarbiyyar 'ya'yanka. Kai za ka ce, za ka yi tarbiyya. Mu dai kiran da za mu yi wa gwamnati, mu iyaye mata muna roƙon tallafi daga gwamnati akan makaranta. Domin 'ya'yayen talakawa na nan a zube a cikin gida ba makaranta. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Kuma a gurguje gwamnati ya kamata ta ƙara fahimta yawanci kamar securities gwamnati ita ce take controlling ɗinsu. Akwai abin da wasu iyaye suke yi wanda bai dace ba, kuma hakan bai kamata, kuma ba ma ƙarfafa haka. Shine idan a makaranta ko a anguwa ka tsawatar wa ɗan wani har ya kai ga ka taɓa jikinsa, to kai tsaye za a kira ka a hukuma, kuma hukumar nan gwamnati take controlling ita. Ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin da idan kira ne daga malami ne ya laifi akan gyara ne, to kar a consider din wannan komai kuɗin wannan. Da haka Allah ubangiji ya saka da alheri. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Allah ya saka wa kowa da alheri. Sannan a ƙarshe muna godiya ga ita Hajiya Sumayya Abubakar, shugaban wannan gidauniya mai albarka da ta dauki nauyin kawo muku wannan shiri kamar yadda kuke jin shi kuke saurara. A gurguje zan ja hankalin mata ne, matanmu na Fulani da suke a ƙauyuka. Maganan voters card. Na dawo kan maganan voters card a gurguje saboda akwai waɗanda sun jahilci wannan kati da aka ɗan babbayar na shaidan kayi rijistan voters card. Yawanci matanmu na Fulani sun tamfarin ɗin shi, har da na Hausawan ma. Sun tamfarin ɗin shi kuma ya goge. Ina roƙon INEC don Allah ta mana ƙoƙari, duk matan da ta san ta yi rijistan voters card in an ta zo da nata shaidan yin nan ya koɗe, a taimaka a binciko ko ni unit ɗin da ta yi inda yana nan a taimaka a ba su voters card ɗinsu don saboda mu samu a gabatar da zaɓe lafiya. Amin, amin, mu gode. Sai mun ƙara haɗuwa wani mako mai zuwa. Assalamu alaikum.